La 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 la. Amina gimbiyar mata, so na gaskiya kin mu gashi yanzu mun rarraba ba da so na raina ba. Ya manta an yi mar bani manta farkon haɗuwar mu laraba ranar kan jiki ya amsa ita zuciya ko ta zartar mai ado da sura yar baba gane kai na kar amina in na manta ki ba za na gane kowa ba. Dole sai an yi ba mu sanya karfi da dabarar rabi ne yi dole in nan gatan baya zanyi juyayi duk abin da ta san zan so shi dole sai ta yi kaddara idan ta taso ba za mu juyar ba. A lokacin baya sai Amina ce ta yi jinya ta kai ɗawainiya ko abinci sai ta girka ta bani ba ƙarya shimfiɗa ta gyara mini kuma ta wanke duk kaya Abdul idan na mance da Amina ban yi daidai ba. Akwai